Assalamu alaikum masu kallon mu da bibiyan mu a wannan kafa tamu ta Arewa Multimedia TV muryar al'umma. Sannun mu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin mu mai suna musamman masarautun mu. Shiri ne da yake bada dama a tattauna da masarautar gargajiya don su faɗi ayyukan wato masarautar su a masarauta. Kamar da ake samun bambance-bambance tsakanin wannan masarauta da wannan masarauta. Wanda ni Umar Abdul zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. A cikin wannan ikon Allah mun samu bakuncin ɗan adalin mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman MNI. A ranka dai muna maka marhaban da kasancewa da mu. Wato kamar yadda al'adar shirin yake za mu so ɗan adalin mai martaba ya faɗa mana taƙaitaccen tarihinsa da kuma aikin sarautar ɗan adala a masarautar Misau. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi kuma ya bar mu cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ya sada mu domin mu faɗakar da menene sarautar ɗan adala, meye matsayinta. Kafin nan ina so in yi amfani da wannan dama kamar yadda shi mai gabatarwa ya tambaye ni akan cewa in bada ɗan taƙaitaccen bayani akan ni kaina, tarihina. Sunana Malam Rabi'u A. Ahmad, ɗa ne ga Alhaji Ahmadu Mai Turare wanda shi bai zauna a nan ba. Shi kuma Alhaji Ahmadu Mai Turare a yadda na fara samun tarihin sa don lokacin da ya koma Kazaure tun yana saurayi ya nemi mahaifiyata wadda yake ƴa ce ga Sarki Tura sarkin Kazaure, ni ne ɗansa na farko. Mahaifiyarka ƴar sarki ne kenan? Mahaifiyata ƴar sarki ce. Kazaure. Sarki Tura. So ni dai muna nan nayi makaranta, na zo wajen Form 3 a Ronin Teachers College, sai na ji mahaifiyata tana cewa shi mahaifina me yasa ba zai zo ya ga danginsa ba, don ni ban taɓa tsammani cewa shi ba ɗan Kazaure ba. Shi ne nake tambayar ta su waye danginsa, ta ai danginsa yana Misau, ƙasar Bauchi. Ina Form 3 fa kenan. Secondary school. TC. Okay, secondary school. Secondary school, eh. So aka kawo wasu kuɗinsa irin na da. Aka kawo biyan bashi naira 6. Da naira 6 nan kawai na zo na tattara kayana kawai sai na taho Misau. Wurin dangin mahaifi. Wajen dangin mahaifina, su kuma iyayena ba su sani. Na zo ni kenan sai aka aje ni a wani gidan man Baba Nigara, lokacin wani jan tanki ne ana ɗan Alharisin Baba Nigara. Alharisi. Babban gareji. Yau babban gareji. Nan ne dan shi ne gidan mai, kuma ba wai gidan mai wanda ake matsa ba ne. A'a gidan mai ne wanda tanki ne haka ja. Da ƴar kwalba haka ana gwadawa ana bugawa haka. So na tambaya na ce a kawo ni gidan Malama Yaya Mai Turare, sai aka ce ba a san shi ba. Sai zufa ta karyo mini domin kusan magariba ne kuma motai ba a samun mota, daman daga Kano ta ajiye ni wucewa za ta yi Maiduguri, lokacin hanyar Maiduguri ne. To na koma gefe na zauna sai na yi tunani akwai ƙanin babana Alƙali Yakubu marigayi yana zuwa can Manarfe. To sai sunan Yakubun ya ɓaddace mini, sai na ce a kawo ni gidan Alƙali Murabus. Shi kuma ɗan acaɓa yana ɗauka ta ya kawo ni wajen Alƙali Shehu. Na layin Kesala. Na layin Kesala. Alƙali Shehu ko jakata ban aje ba, shi ne har gobe ba zan taɓa mantawa da mutumin nan ba. Buɗar bakin sai ce kai ɗan Lamiɗo ne. Ya ga kama kenan. Ni kuma can ba mu san babanmu wai sunan shi Lamiɗo. Shi ne na ce a'a, mu da ba ɗan Lamiɗo ba ne ba. Ya ce a'a yaro, duk inda ka fito ka yi kama da Lamiɗo. Na ce wallahi ni ban san shi ba. Ce baka san shi ba? Ya ce to fa. Ya ce to yaro me ya kawo ka? Me ke tafe da kai?
shine sai na ce na zo wajen ina neman gidan malam ya mita ya ce aikin banza na gaya ma kai dan lami da ne tunda shi ya san ya san tarihin mahaifina ai na gaya ma kai dan lami da ne ka ce kai ba dan uwan malam ya mai tare bane wanda yake kasar Kano nace shine ina ji wani sanyi ka kama hanyar tafiya gida na san dai kawai ban bata ba masha Allah so shine anan ne ya fara bani tarihin cewa ga yadda nake dan ni ban taba sanin mahaifina wai dan sarauta bane ni na san cewa mahaifiyata ya sarki ce a can yake cewa ai kakan naku abunan ubansa a da yake faɗa mun sai a wani Muhammadu Adu na biyu abunan aboki ne da sarki Ahmadu lokacin da aka jefi kakanku sarki Ahmadu ya sa aka nemo shi aka kawo shi nan aka kawo shi mai sau aka kawo shi aka bashi nan gidan mu ke sana sarki Ahmadu ya bashi gidan mu ke sana a kakan mu ranar da aka naɗa sarki Ahmadu 1926 a ranar aka haifi mahaifi shi ne aka yi mai suna da sarki Ahmadu shi yanzu mahaifinka mai sunan sarki Ahmadu ne Ahmadu ba ya ce ai in ka zo nan in baka ce Lamido ba to ba wanda ya san tunda su sun san tsuntsunan sarki ne Lamido ma suke ce mai sunan sarki Ahmadu kenan na'am okay shi baban naka babana na'am ya ce ba wanda zai sani kenan na zo na yi sati na guda na koma daga nan sai na ringa zuwa hutu sai garin Allah ya kaddara cewa zan zauna a garin nan ne mazaunarka sai na samu college of education azare ne NC ina nan babana zai zo shi in ya zo ba da wajen zuwa sai wajen sarki Allah ya ji kamar Allah gafarta masa sarki manga dan abincinsa ma daga fada ake kawowa kuma in zai tafi sarki mai shatar ta arziki tunda shi babanka mai sunan babansa ne mai sunan baban duk zuwansa ya damu akan in ringa zuwa a lokacin ne kwata-kwata ba na sha'awa ba ka sha'awar sarauta ba na ma sha'awa ba ta jikina yayi sai da mahaifina ya rasu ya bani wasiya akan cewa sarauta ita ta haife ni gaba da baya duk abin da zan yi kuma zan je in samu sarki wallahi yayi wannan wasiya kenan kawai sai rasu mota ta kaɗe shi ya fito daga banki aka bar mota ta kaɗe shi ta karshe Allah ci kansa amin so shine sai na dawo wajen sarki manga sai na gaishe shi yace kai wane ne yace ni sunana Rabi'u dan Alhaji Ahmadu wan malami ya ce a dan abba na zaka ce abba na manta sai ya ce to ni wace wasiya ya baka da ce wallahi ya ce duk abin da zai yi sai da shi saninka yanzu in shaida ma kuma abin da kai ce in yi shi zai yi ya ce to Allah shi ma albarka ka dinga zuwa to shi kenan from time to time ina zuwa haka har sai Allah ji ƙarai wannan ɗan ajilin na sakataren nan Adamu Ajili to da yake daman duk tarbiyyar mu ta sarauta ce kayan da nake sawa irin kayan saraki ne tun farko ma sai yake cewa in nemi sarauta in je wajen wane in yi gaisuwa in je wajen wane in yi gaisuwa ranar da na motsu a ranar da za a ban sarauta kai tsaye na je na samu mai martaba Allah ya gafarta masa sarki Ahmadu sarki manga ina zuwa na ci to ranka daɗe ni fa ina son bazawar gidan nan ya ce wace ce ciki da ce ina tambayin sunan ta ranka daɗe bazawara ai haka muke al'ada muke ai ita sarauta bazawara ce ne mata ai ko bazawara ce na aika can gida sai aka bani sunan dan goruba da dan adala ce to dan adala nake so shine a nan take aka bani dan adala na dau takardar na kai wa sarki Najib wanda yake shi da ne a gare ni kenan a dangantaka ta jini a fadar kazaure saboda dan yayana ne Hussein Nado Allah ya gafarta masa sarkin kazaure Alhaji Hussein Nado wa na shi kawai shi ne ya haɗa mutane hakimai suka zo daga kazaure aka zo aka yi godiya dan adala da aka baka to na fahimci kai dan adala na farko kenan da kawo wannan sarauta dan adala na farko ai na ga ni na kawo dan adala na kawo dan goruba sarauta biyu aka bani in zo in zaba da dan adala da dan goruba Allah ji kan galadiman Kano shine ya zabo inda sarauta guda biyu bani
lokacin dama ana haɗe da Jigawa da Kano. Jigawa da Kano. Shine ya bani na zo na kawo sarki. To malam ranka ya daɗe, menene aikin ɗan adala a masarautar Misau? In an ce ɗan adala wani rawa ɗan adala ke takawa? To ɗan adala sarauta ce ta gargajiya wadda ita al'ada ce kuma addinin musulunci ne ya kawo ta. Na'am. Domin ita sarauta ce wadda take da alaƙa da adalci. Na'am. Ita ɗan adala. Na'am. Aikinta kuwa Na'am. shine yin adalci a jama'a, taimakawa jama'a, Na'am. abunan ba sarki shawarwari domin ya zartar da hukunci na gaskiya na adalci. To shine sana'ar To daga adalci aka samu ɗan adala kenan. Daga adalci aka samu ɗan adala. Na'am. So yin sulhu Na'am. duk aikin ɗan adala ne. Ko da faɗa ya faru tsakanin wani anguwa da wani anguwa ko wasu mutane, Ƙwarai ai ɗan adala za a tura zai sulhu. Shi zai sulhu ba ma sai an tura shi ba, ai haƙƙi ne a kansa. Wato kau duk rawani da ka ga yana kan mutum akwai haƙƙin da aka ɗora, sai dai in shi bai sani ba. Don yanzu bari in baka misali, akwai yaƙi da ya tashi shekara kusan 2 suke yi tsakanin Kesala da Galdimari wanda ba mu sani ba. Sai kwatsam rannan na fito sai na ji ana sare-sare. Yara ne yaran. Ya aka ai kaza faɗin ya kai shekara 2 na ce subhanallahi. Na tashi na tafi Galdimari neman yaran nan. Aka bani sunan yara guda 3. Na tafi Galdimari ƙasa na nemo yaran. Sai na ga yaran abokai abunan ƴaƴan abokanaina ne. Muka zauna da iyayensu a masallaci na ce gashi saboda haka aka kira yaran muka yi musu faɗa muka ce ai ƴan uwa ne ya za ka abun nan ku yi haka, suka ce ai akan wani takalmi ne abun da takalmin ƙwallo. To abun banza ma. Wallahi akan takalmin ƙwallo. Shi ne ce to ba damuwa zan anso muku takalmin ƙwallo. Na zo nan Kesal na tara iyayen yara da taimakon Haruna da taimakon Alƙali Ahmadu da muka tara iyayen yara muka yi musu bayani ga abin da ke faruwa ga kuma abin da ake ciki. Aka yi musu yara faɗa. Sannan kuma ya zamanto cewa na je wajen yaron Zakariya ɗan gidan su wannan takalmin yana hannunsa na karɓa. Ni da kaina na ɗau takalmin na kai Galdimari. Tunda dama shi ne kamar aikin sarautar ɗan adala. Ƙwarai. Sulhu tsakanin mutane. Ƙwarai. Da bin diddigi ai adalci a duk wanda ya kamata a masa adalci. Na kai da kaina. Na ɗauki kuma yaran muka je suka ba wa'incan haƙuri aka daidaita faɗa ya ƙare. A to malam ranka ya daɗe lokaci yana nuna mana hannu a ƙarshe wani shawari za ka ba a waɗanda suke sarautar gargajiya ganin cewa wani abu ne da ake ba da shi domin kiyaye mutuncin masarautu. So shawarwari da nake so in ba 'yan uwana masu rawani. Ina so in nuna musu ko in ba su shawari akan cewa duk wanda ka ga an ce wane shi ne wane. To fa ba yin sa bane, ba yin wani bane. Yi ne na Ubangiji. Nauyi ne Allah ya ɗora ma. Saboda haka haƙƙi ne a kanka ka sauke nauyinka. Ka je ka nemi ilimi menene ya cancanta ka yi a hurumin da aka baka. Menene aikin sarautarka? Menene aikin sarautarka? In ka samu wannan ilimin to sai ka gudanar. Don akwai sarauta kala-kala, wasu akwai sarauta ta bayi, akwai sarauta ta 'ya'yan sarki, akwai sarauta ta ma'aikata, akwai sarauta ta dogarai, akwai sarauta ta mayaƙa. Duk kowanne akwai ɓangaren sarauta da ake abun nan kuma akwai aikin da take. Don babu wata sarauta da an yi ta babu aikinta. Yawwa shi ne. Sai dai in mutum bai san aikin Sai dai in mutum bai san aiki ba. Amma bai dace ya zamanto kai ka je ka karɓi sarauta ba ka san mecece sarautarka ba. Menene aikin sarautarka? Wani gudunmawa za ka iya bayarwa a wannan masarautar da ta baka wannan sarautar ta hanyar sarautarka. A to masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda lokaci ke ɗaga mana hannu a nan za mu ja akalan wannan shiri namu tare da Malam Rabi'u Ahmad ɗan adalar Misau. Sai ni wanda na jagoranci shirin Umar Babayo Misau nake cewa ku tare mu a wani karo don ganin da wani mai sarauta za mu zo maka na gargajiya. Domin kallon shirye-shiryenmu masu alaƙa da ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa sai a yi following wannan page namu sannan ku rubuta mana ra'ayinku a comment section
sannan ku yi liking ɗin wannan fejin domin ci gaba da kallon shirye masu alaƙa da ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Nake cewa mu kasance lafiya.